Fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya kuma kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pilas, kuma kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pilas. Sabon janar manaja na ƙungiyar ya ce zai yi dukkan mai yiwuwa ganin ƙungiyar ta kai ga lashe gasar Firimiya ta ƙasa da kuma wakiltar Najeriya a gasar CAF Champions League da gasar CAF Confederation Cup. Ɗan wasa Ahmad Musa ya bayyana haka ne a yayin da ya zanta da jami'an hukumar ta Kano Pilas. Babban ƙalubalen da ke gaban ƙungiyar ta Kano Pilas shine sabon mai horaswa da ƙungiyar za ta samar, duk da cewa hukumar shirya gasar Firimiya ta ƙasa ta ba da umarnin cewa watan Agusta ne za a dawo buga gasar ta shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2026. Sai dai fa cikin jerin 'yan wasan da Kano Pilas ɗin ta fitar ba a ga fuskokin sababbin 'yan wasa ba, abinda wasu magoya bayan ƙungiyar ke ganin cewa har yanzu ƙungiyar ba ta shirya ba. Wai shin yaushe ne Kano Pilas ɗin za ta samu sabon mai horarwa wanda ya rage gaza da wata ɗaya a fara gasar Firimiya ta bana? Maɗa comment section.